Jama'a, Assalamu alaikum. A yau, bidiyon da nake ɗauke da shi. To, ko in ce, ko ya fi wancan, ko kuma wannan, ko kuma wancan ɗin ya fi shi. Amma dai ku yi alƙalanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika, wato, duk wanda ya ce babu masihirinta a wannan duniya, to ya yarda da kanshi. Kana cika ku da surutu, mu kalli wannan bidiyon a tare da ku. Jama'a nan ne Galadima TV Reports, shi dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubakan da ake dafa wani cikin ruwan zafi. Ya salam. Wannan duka sharrin boka kenan. Sharrin aljannai kenan da suka bada hanya wai a yi ma mai shi haka. Kai da kaga wannan bidiyo ne ka san koya aka yi ana zazafa wani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gaskiya ne. Ko me kake yi duniya, dan uwana, kada ka gama da shirka cikin wannan duka shirka ne. Ba shi da amfani, ba shi da kyau. In ka mutu baka tuba ba, sakamakon ka wutar jahannama ne. Allah kiyaye mu. Amin ya rabbil alamin. Ce ina za mu da duniya, ka bar wani ya ji jiki, ka bar wani yana cikin damuwa, ce kai kana ga kaman kasira. A'a, baka sira ba. Ko ya aka yi, mu duka mun tafi mu ga wurin ubangiji. Haka yake. Don Allah jama'a, me za mu yi da romun duniya? Kana dafa wani, kana yi ma wani sihiri, sai ka samu me? In me shi ya lalace, she ka samu me? In me shi ya haukace, she ka samu me? In me shi jikin shi na zafi, she ka samu me? Ka yi kokari? Ba ka yi kokari ba. Ko kaɗan. In ji Allah wai a gaya ma. Wai idan ka mutu baka tuba ba, sakamakon ka gidan jahannama za ka shiga. Allah kiyaye mu. Amin ya rabbil alamin. Jama'a, mutum mugu ne. Mutum mugu ne. Allah, mana tsari da sharri. mugu ne. Ba abinda mutum bai iya yi. Allah kiyaye mu. Nan da ya gana ni ma TV Report, kai da ka zaɓi wannan bidiyo. Jama'a. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai ku ga irin wannan mugun abu. Hakika wannan abu, ko haka kurin jin tsoron Allah bai sa ka tashi ka tsaya da yin ibada tsakani da Allah ba, bai sa ka tsaya ka kamanta gaskiya ba, to ko don saboda irin wa'annan dole ka tsaya ka yi ibada tsakaninka da Allah, domin Allah ya baka kariya, ka tsarkake zuciyarka. Yanzu irin wannan, wa ya san irin masifar da aka jefa wannan bawa da aka kai wayya subhanallah, ni ma san ma yadda zan kwatanta ba. Kun dai gashi rubutu ne an yi na sihiri, duk an kakkasa a jikin. Duk wannan bai isa ba, sai da aka ɗauko a jikin gunkiyar, aka ɗauki wannan mutumi aka sa a cikin ruwan zafi ake juyawa. Kai da ka gani ka san bala'i ake sirkawa mutum. Abu ana dafawa, kai ka san ai bala'i ne ai. Saboda haka jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke nema a duniya za mu same shi, kuma a duniya za mu bar shi. Ko kuɗi ko ɗaukaka. Idan wannan ya ja ka, ka je ka aikata shirka, to wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zai iya ceto, amma babu ceto tsakanin shi da wanda ya shirka da Allah. To kun ga kenan,
tun a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da duk wanda yake shirka ba shi ma'ana ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kuma ya zama da cewa ba shi ba manzon Allah to fa ba shi ba Allah, duk wanda ya zama da ba shi ba Allah to ba shi ba rahamarsa gaba ɗaya, komai an yi disconnect. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kada a manta a mana sharing, a kuma yi mana like, yawwa a yi following, idan a YouTube ne kuma a danna mana subscribe. Yawwa muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin miyagun halittu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ma'assalam.